Ciwar ƙoda cuta ce mai illa ga ɗan adam ba tare da lura da shekaru ko kuma jinsinsa ba a faɗin duniya baki ɗaya. Da wannan take na samar da ƙwarewa kan majinyata ciwon cutar ƙoda. Taron na da manufar ƙara musu ilimi kan yanayin cutan da kuma illa da cutan ka iya kawowa ga rayuwar ɗan adam. To abin da muke fata shine duk wanda ya zo nan wurin in ya koma duk inda yake aiki, in Allah ya yarda za mu iya mu samu experience, mun yi gaining more experience da za mu iya mu lura da mutanen da suke da matsalolin ciwon ƙoda. Cutan shine ba shi da wani magani once ya fara damun mutum. So an ce Bature sun ce prevention is better than cure. Mutane sun san abin da za su yi su rage cutar, za ka ga rayuwar mutum ya zama much improved. A ɓangaren gwamnatin jihar Kaduna kuwa ta bayyana cewa tana ba da himma sosai wajen kawar da wannan cuta ta hanyar samar da cibiyoyi na wankin ƙoda da sauran matakai. Da ka san all the way daga Kaduna sai an je Kano batun dialysis. Gwamnatin nan ta zo ta sa aka kawo dialysis machine a Barodiko Teaching Hospital. Aka ƙaro wani a Yusuf Dasoho Memorial Hospital. Shirin shine cewa za a ƙaro wasu centers din a Kaduna State. Likely Kafancan and Zaria. Wannan taro karo na 12 wanda ƙungiyar majinyata ciwon ƙoda suka shirya. Ana sa ran cewa zai faɗakar da mahalarta taron kan sabbin hanyoyi na magance wannan matsala. A Kaduna, Haman Mahmud Usman, muhimman labarai.